domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu na Aliyu B.Kachalla TV akan Android 3, WhatApps 3, Facebook 3, hacking, photo edit, web design and logo design. Taɓa alamar subscribers, sa'annan ka danna ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu a lokacin da muka yi uploading. Je mu fara bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyo mu zai muku bayani akan yadda zaka san time, ma'ana lokaci na kowane ƙasa, kowane gari a duniya, world time. Wash, wani abu na ɗan damuna shine subscribe. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe. In wannan da farko zai raka channel ɗin nan, ku danna mana subscribe. In dama muna ci ku danna ba, muna roƙon ka danna mana subscribe. Sa'annan ina ƙara tunatar da ku akan tutorial na jam mu. Za mu fara tutorial na jam, na training na jam kyauta. Yanda za ka yi training na jam kyauta, yanda za ka yi ka ga yanda ake rubuta jam, ka danna can kyauta ba tare da ka je computer center ko kafe ka biya ko sisi ba, a wayarka, a gidanku, a ɗakinka kyauta. Ga bidiyon har ƙarshe insha Allah za ku ga yadda za ka san lokaci na kowane country a duniya. Misali kamar haka, za ku je Play Store ku yi downloading na wannan application, wannan gashin wannan yana gashin all time. Za ku bi application kamar haka, gashi nan all time, wall clock gashi nan ma ta daidai nan in daga Facebook, WhatsApp saman gashi nan wall clock gashi nan daidai nan. Ka clicking kamar zai kama wannan fiskar gashi wall clock gashi nan, zai kama ka wall clock ga wani abu a setting gashi nan daidai nan wall time gashi nan. Yanzu muna Tuesday karfe 2 da minti, Thursday 9 January karfe 2 da minti 13 daidai country da kake zai kama ka time na country da kake. Gashi nan zaka muna Nigeria karfe 2 da minti 13 gashi nan daidai nan. Sai ka zo kai clicking na kan wall time ɗin kamar haka, zai kama wannan fiskar gashi nan kamar haka, zai kama abu alaman plus gashi nan da blue, sai ka clicking na shi gashi nan zai kama ka duk wasu country na duniya da suke nan, duk country da suke na duniya, duka country na duniya. Ta wannan hanyar din ne zaka iya ganin karfe nawa kasan nan suke, karfe nawa kasan can suke, karfe nawa kasan nan suke. Ga sunan kowane hanya gashi nan. Bari mu ga Kenya, kun ga Kenya suna karfe 4 da minti 14 PM, suna karfe 4 da minti 14 na yamma. Bari mu buɗe sai wata ciki zaka zaɓi state, misali kamar state sai ka zaɓi state da kake so. Gashi nan daidai nan. Bari mu shiga na farkon nan wurin. Gashi nan suna karfe 4 da minti 14 gashi nan. Ga sunrise time, ga sunset. Sunrise time shine lokacin fitowar rana, gashi nan karfe 6 da minti 43 rana ke fito musu. Gashi nan sunset kuma lokacin faduwar rana karfe 18 da minti 49 PM. In kai -12 zai baka wannan. Gashi nan duka kasashe zaka yi sacin na kasa kuma ka misali kamar daidai nan. Bari mu sacin na India mu gani. India gashi nan India suna karfe 6 da minti 40 PM, suna 6 na yamma. Shi na ciki zamu iya samun country, zamu iya zaɓen state da muke so a ci. Bari mu zaɓi Hyderabad. Allah, Hyderabad gashi nan a Hyderabad a India, state na India. Hyderabad gashi nan muna karfe 6 da minti 45. Kuma kun ga a Nigeria muna karfe 2 da minti 15. Kuma muna da ratan kusan awa awa 4 tsakanin mu da India. Ga suna daidai nan. Bari mu sace na wani kasa kuma daidai nan. Misali kamar mun sace na China. Ga sunan China kuma suna karfe 9 da minti 16 PM na dare. Mu kuma muna karfe 2. Akwai rata tsakanin mu. Gashi nan bari ka shiga zaka zaɓi state da kake so ka kalla duka dai. Gashi amma na farko kana zuwa kan country zaka kalla gefen shi kana karfe 9 da minti 16 PM. Shine zaka iya bambance rana ne ko dare. Bari mu zaɓi country kusa da mu. Bari mu gwada Libya.
Libya. Gashi nan Libya Arab. Gashi nan su suna ƙarfe 3:16 PM. Mu kuma gashi muna ƙarfe 2:16. Mu tsakanin mu da su awa ɗaya ne da 'yan Libya. Kaman Kamaru da Nijar kuka ga mu ɗaya ne, wani Cameroon. Gashi nan Cameroon. Mu su ma suna ƙarfe 2:17 kuma mu ma muna ƙarfe 2:17 a Najeriya. Ina kira da wall. Bari mu ga sashin na Saudi Arabia, mu ga kafin nan tsakanin mu su Saudi. Gashi Saudi Arabia suna ƙarfe 4:24 PM. Suna ƙarfe 4 na yamma, mu kuma gashi a Najeriya muna ƙarfe 2:40. Distance zamu kaɗan ne, bari mu sashi na Najeriya, asalin country namu Nigeria. Gashi nan ga Nijar, kun ga Nijar a sama suna ƙarfe 2:25. Gashi a Najeriya muna ƙarfe 2:25 PM. Bari mu shiga Najeriya. Gashi nan zai kawo state ɗin, gashi nan su Abuja, su Indo, su Ikiti, su waye su Bauchi, Gombe, Kaduna, duk sauran da ka sani na state na Najeriya. To haka ma ko ina zai dinga kawo maka wasu state, har da su Zaria, su waye. Gashi nan a ciki. Bari mu shiga Abuja. Gashi nan suna ƙarfe 2:25. Gashi nan sunrise na zo, rana yana fito musu ƙarfe 6:48. Sunset rana yana faɗuwa ƙarfe 18:26 minus 12. Gashi nan daidai nan. Kowane country ka shiga ta nan za ka ga time nasu. Kowane country gashi nan kamar haka. Duk country da ka sani na duniya za ka yi kallon lokacin su, yaushe ranar su ko yake fitowa, yaushe ranar su ke faɗuwa. To ta wannan hanyar ne, ta wannan application ne za ku iya ganin time na kowane country a duniya. Sannan muna ƙara tunatar muku da ku danna mana subscribing, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi sharing da like domin 'yan uwa su amfana. Mun gode. Nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Cigaba da bibiyar channel ɗinmu, a danna subscribe da alamar ƙararrawa, sa'annan a yi sharing da like.